Wato jama'a ni fa a rayuwana ban taɓa ganin harin da ya rikitar da ƙasar mamaya irin harin yau ba. Yau ɗin nan jamhuriyar musulunci ta musu harin da suka daɗe ba a yi musu irin su ba, wallahi jamhuriyar musulunci ba ta yi musu hari, wato bata musu ƙazamin hari irin na daren juma'an nan ba. Jama'a wai kun san da cewa irin bama da ta dinga harba musu bamai ne masu sauke benaye, ba fa masu sauke rabin beni ko kuma hawa ɗaya ko hawa biyu ba. Irin shegen bam ɗin nan wanda irin shegen mizal ɗin nan wanda idan ya zo ya caka wallahi sai dai kaga gida ya zube. Yau irin ta'asar da aka musu, yau wannan jamhuriyar musulunci ta musu yaren da take ji, kuma na tabbatar da cewa ba komai ne yasa jamhuriyar musulunci ta ɗau wannan zafin ba, irin muggayen hare-haren da suke kaiwa a Labana. Yau wannan irin yaren da suke ji sai aka yi musu. Yau idan an ce an kashe Yahudawa sama da 3,000 ko 4,000 wallahi ba zan yi musu ba. Kuma jama'a kun san wani abin takaici abin haushi? Duka bayan wannan kazaman hare-haren, ruwan bamai da wannan mizal din da drum din da aka kwana ana yi wa kasar mamaya kenan fa, sannan kuma aka yi hakin din wayoyin su gabaki daya. Bayan an yi hakin din wayoyin su gabaki daya, sannan aka dinga tura musu message din yana dauke da maganganu ne wanda kasar jamhuriyar musulunci take tura musu cewa duk inda kuka je a duniyar nan sai mun bi ku. Kuma daga yanzu ku dinga shirin cewa za ku bakunci lahira, kuma daga yanzu ku fidda ran cewa akwai waɗanda za su taimake ku ko kuma za su cece ku, kuma daga yanzu za mu dinga bin ku ne ba ma a ƙasar mamaya ba, a duk inda kuka je a duniya, kuma sannan muna masu umartanku ku san ku nemi mafita. Amma tsakaninmu da ku babu gargaɗin cewa wai ku fice gashi za mu kawo muku hari. Duk inda kuka je haka za mu kai muku har-hare sai mun kashe ku. Bayan wannan ruwan bamai din, bayan wannan ruwan mizal din fa, kuma ga hakin din waya da tura musu sakonni a wayoyinsu. Yau kasar Yahudawa sun ga masifar da na rantse da Allah ba su taba ganin irin ta ba. Kuma gashi babu sauki. Yau tak, wato abin kare sararin samaniya na American wanda take ji da shi, ga baki ɗaya an tarwatsa su. Bayan an gama tarwatsa su din, bayan babu wanda za shiga gari din, sannan kuma aka dinga bi ana sauke su, kuma wani ikon Allah ko idda jama'a suke nan yau jamhuriyar musulunci ta hara. Yau muguntar aka yi musu, wato yaran da suke ji sai aka yi musu. Yaran da suke ji sai ake musu. Wallahi kasar mamaya ba za ta ƙara sati ɗaya a duniyar nan ba in dai za a dinga yin abin da ake yi yau. Jama'a, ni nake gaya muku tsakanin yau da gobe da jibi sai kun ga wani abu ya faru a duniyar nan. Sai kun ga wani abu ya faru, ni na tabbatar da cewa wa'annan munafukan Europe din, turawan nan da wannan kasar American din, wallahi ba za su bari a shafa kasar mamaya ba sai kun ga sun shiga. Saboda yau kasar mamaya, jamhuriyar musulunci kasar Iran, yaran da suke yi wa mutanen Gaza, yaran da suke yi wa 'yan Labanan, yaran da suke yi wa waɗanda suka fi ƙarfi, yau irin wannan yaran ta musu. Ga masifar hare-hare, ga kuma dakarunmu na Lebanon sun sako su a gaba har sun samu nasarar kutsawa wasu garuruwa, kuma gashi an yi hakin ɗin wayoyinsu da kwamfutocinsu ga baki ɗaya an kwace, sannan kuma ga sakonni ana tura musu ko ina da ko ina. Allahu akbar. Jama'a wallahi lokaci yayi. A ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai